Wai waye kai ne ma tuku? DJ Badaru, amanan mai kasuwa. Tare da DJ Bose, unguwan Gajilo, Kaduna. Wai waye kai ne ma tuku? DJ Badaru, amanan mai kasuwa. Tare da DJ Bose, unguwan Gajilo, Kaduna.
Wai waye kai ne ma tukun. DJ Badaru, amana mai kasuwa. Tare da DJ Bose unguwan Gajilo Kaduna. Wai waye kai ne ma tukun. DJ Badaru, amana mai kasuwa. Tare da DJ Bose unguwan Gajilo Kaduna. Wai waye kai ne ma tukun. DJ Badaru, amana mai kasuwa. Tare da DJ Bose unguwan Gajilo Kaduna.
Wai waye kai ne ma tukun. DJ Badaru Amana mai kasuwa. Tare da DJ Bose unguwan Gajilo Kaduna. Wai waye kai ne ma tukun. DJ Badaru Amana mai kasuwa. Tare da DJ Bose unguwan Gajilo. Wasu mun ce in an giya ba sai daidai ba.
kai ne ma tuku. DJ Badaru Amana mai kasuwa tare da DJ Bose unguwan Gajilo Kaduna.